ce insha Allah za mu kaddamar da wa'insu bayanai wanda muka yi niyya wanda muka kudurta shi, alhalin kasancewar yawan shigulgulori da kuma rashin samun lokaci ba mu samu mun yi bayani a farkon lokacin da muka yi sanarwa ba. Ma insha Allah yanzu za mu yi a takaice, sai gobe in kushi ma insha Allah mun samu lokaci sai mu zo mu ci gaba. Alhamdulillah, kamar yadda 'yan uwa suka ji sanarwa, muna so mu dan wani takaitaccen sako kafin mu shiga cikin bayanin mu a takaice. Sakon da muke so mu isar shine sako ne wanda ya dauke akan muna so mu tura wa yara musamman ma almajiran wahabiyawa wanda suke ta ihu, suke ta kuri, suke ta boyin kunya a duniya. Mun so mai musu takaitaccen raddi da kuma aika musu sako. Daman 'yan uwa shahidun ala hada, kuma 'yan uwa shahidun ala zalik, sun gani kuma sun lura duk abubuwan da yake faruwa akan wa'annan da mu da muke ciki a cikin al'amuran da muke tattauna da su. A wannan shi yaro Ahmad Talwa, daman ni shi yasa Imamu Shafi'i Allah ya kara masa yadda yana ce kada ka yadda kai mu'amala da mahaukaci ko kuma mai taɓaɓɓe ko kuma wanda yake yin abu don son zuciyarsa, domin wannan mutum ko duk abin da kake gaya masa shi ba zai yadda ba, saboda hankalin nasa ɗin yana da rauni. Gudun haka muka fito muka ce ire-iren wa'annan in mun bar su a kan doron ƙasa za su ɓata mutane. Shi yasa muka fito muka neme su mu zauna mu tattauna da abubuwan da suke yawan mutane da yawan damun mutane wajen cacen baki, jawahirul ma'ani, kaza kaza, dukkan abin da suke tuhumar mu muka ce su fito da su. Mu ma abubuwan da muke tuhumar su za mu taho da su a wajen sai mu yi magana. Me ake jin tsoro ne? Wani tsoro ake ji? Don haka ma yasa na kaɗa mishi hankali, na dame shi akan lalle sai mun zauna mun yi muƙabala da irin wannan cacen bakin da rashin kunyan da yake yi ga malamai. Ina so na gan cewar shin ya kai wannan wajen ne. Don haka ma na neme shi a take muƙabala. In ba ku manta ba, watanni 2 ko 3 nan suka wuce mun yi waya da shi, ya amsa zaman muƙabala ne da shi, da ya sa lokaci kuma ya gudu ya bar wannan yin zaman muƙabala da za mu yi da shi. Me ake jin tsoro? Me ake jin tsoro? In dai dan gaskiya kake yi, in dai dan kare addini da kuma kare sunnar da kake da'awa da kake yi, dan shi kake yi, me yasa aka neme ka gudu? Kuma yanzu borin kunya da ya dauke ku shi yasa kuke fitowa kuke ta hauka. Wani irin hauka ne? Yanzu gashi a gida a Borno, a Maiduguri, ni da kai garin mu ɗaya, kabilan mu ɗaya, kanuri ne da kanuri ne, kar ta san kar. In ka so za mu juye shi mu kai shi mu miyar da shi yaran mu zuwa kanuri, za mu iya yi muƙabala. Ni na san ka, na san jinsinka, ka san jinsina, ka san yarena, na san yarenka, ka san garina, na san garinka. Amma ƙaƙi, ka ji tsoro ka gudu, yanzu shi yasa ka je don wannan borin kunyanku, shi yasa ka je wai garin Bauchi kana neman mutane su zo su yi muƙabala kaza kaza kaza. Yanzu gashi nan a garin ka ma ana bin ka bashi, ka zo in mun zauna da kai sai ka je can Bauchin ka je ka yi muƙabala daga wanda kake so. Ai ba hauka ake yi ba, ba hauka ake yi ba, addini ake yi. In hauka ne waye bai sani ba, ire-iren ku nawa a barkace a duniya wanda suke sa kansu don dole sai wai sun yi a sunan ilimi, a sunan malamai. Ba karatun kuke ba, ba ku da malamai, sa kanku kuka yi, ko kuma an sa ku don saboda ku lalata mutane. Ba don karatu aka sa ku ba, ba don maslaha aka sa ku ba, don mufsid, don ku ɓata mutane. Amma don haka na ce lalle inda a babin darura na ce ni a matsayina na almajirin ɗarika, almajirin ɗan ɗarika,
kuma almajirin ɗan babban shehi, zan zauna da kai na ƙalubalanci duk abin da kake tuhumar mu da shi, duk littafin da kake magana muna da shi, za mu iya zauna da shi, za mu zauna face to face, za mu yi. Ni inda na so a garin Maiduguri din ka zo ni da kai za mu sa security a duk inda kake so, za mu zauna da kai, ko a wajen masallaci ko ina, ko gidanka zai za mu zo, muna da security. Me yasa ka gudu? Me yasa ka ki zaunawa ko a platform a Isha FM mun zauna ka gudu, ka ce kai ba za ka zamu zuwa ba, kana da uzuri kaza magana wanda ba shi da tushe. To yanzu ire-iren ku wai ku ne wai kuke yi, wai kuke cewa ka sa miliyan 2, an sa miliyan 2 din, wallahi ko kai wannan kana da miliyan 2 ba za ka fito kai wannan ihun naka, wannan haukan naka ba. Miliyan 2 me ya hada ka da miliyan 2? Wanda za su fito da miliyan 2 din su baka, ni mu zauna da kai, ni na baka kyauta. Wanda za su ba da miliyan 2 din su baka, na yadda ni na bayar. Ƙaryan banza, ƙaryan ofi. Yaushe kuke da miliyan 2? Ina me wani kasuwa kake yi har kana da kuɗi? Dan tasha an sa ka kawai kana yi wa mutane rashin kunya da fitsara. Ire-iren ku mahaukata nawa ne a duniya, a doron kasa? Addini ake bukata, a zo a yi abu da ilimi. Ni na yadda duk abin da kake tuhumin mu da shi a cikin Jawahirul Ma'ani ko kuma a cikin firiya da tafsir, a cikin tafsiri ne ku, duk abin da kake tuhuma ka rubuto ka ce abu kaza nukuta kaza ko kuma waje kaza ina muƙabalan ka, ina neman ka zo mu tattauna da kai in ka isa. Makaryacin banza, mashiryata kawai. Shirme ne ake yin da addini? Ba na ce a shafin shi Isha FM din ko kai ko shi dan uwanka Kanawi, wannan munafukan dan uwanka, ko gaba ɗaya ku din ku fito, ni na yadda za mu zauna da ku. Ba na ga kuna yin wa malamai rashin kunya ba, irin su Sheikh Shari Ibrahim Sale, Sheikh kaza malamai hujjoji a cikin addini, ba ma na ga su ma kuna yin rashin kunya ba. Me yasa mu almajiran ba za ku zauna da ku ba, mu ba? Ko su wa'ancin sa'anninku ne, iyayen kuma sun kai su gaya musu magana ne, ballantana ire-iren ku 'yan tasha. Dan haka ba hauka ake yin addini ba, da ilimi ake yin magana. Don haka duk inda kun gansu suna yin wannan haukansu, ku ce ni gashi nan ina neman su, gashi nan ni ina neman ku. Abubakar almajirin, kankanin ɗalibin almajirin Sheikh Shatima, bana daga cikin almajiran sama wanda ake irga shi, amma ni na yadda irin wa'annan ire-iren ku nan duk ni na yadda zan iya zauna da ku, saboda na san ilimin ku, na san abin da yake fito a bakin ku, a harcen ku. Shirman banza kuke yi, kuna samman duk duniyan jahilai ne. Mutane suna ganin ku fa kawai hauka ne, ana irga ku ne mahaukata ne, ana irga ku masu shirme ne, safih, dolaye ne ake irga ku. Iza nataka safihu fala tujibhu fa khairun min ijabatihi sukut fa in kallamtahu farajta an wa in khallaitahu kama dan yamut. Haka fa suke ganin ku, sun bar ku ne kawai saboda ku yi haukanku, ku yi ta kurinku. Wallahi in ba haka ba haba yanwa, mutum ɗaya zai fito duk duniyar wahabiyawa zai iya rusa. Yanzu gashi Sayyidi Abdul Fatih Athani At-Tijani, Allah ya ƙara masa lafiya, yau ya fito ya ƙalubalance duniyar wahabiyawa akan akidarsu ta tajsim, ta mujassim, wanda suke hada Allah da jiki. Yanzu akwai wani ɗan iskar da ya fito zai ce zan iya ƙare wannan akidar? Duk yawun baki ake yi. Sun fito ne? Wanda ya buga kirci a cikin malamanku na Izala a Ghana, shi da ya ce zai fito ya kalubalance shi ma gashi ya kasa, ya ji tsoro. Aka ce mishi kada ya fita, wannan fa ba abin wasa ba, an hana shi fitowa. To yanzu wa'annan su ne malaman kuma suna gaza wajen fito su kare akidar Ibn Taymiyyah, su kare akidar taku ta ƙarya ta wahabiyawa ma yanzu sun kasa. Wai ku ne za ku kare? Saboda haka shirme ne ake ganin ku. Wa'yansu ku barayi masu baran kuɗi, yanzu ai duniya ta yi walkiya, kowa ta gane ai. Yanzu shi wannan yaron nan shasha nan Kanawin nan, ai mun ji
mun asiri ya fito duniya duk sun ji. Kuna yin addini don kuɗi, kuna yin addini don kuɗi, kuma ba ilimi kuke da shi ba. Abubuwan da ya faru tsakaninku da sai da sarki zaki duk mun ji dama mu yara muna jin wayannan abubuwan saboda mu yi muku dariya mu san asirinku, shi yasa muke ji. Amma in ba haka ba, haba me ku me ilimi, ina da ku ina ilimi ina addini. Don haka in dai addini, in dan gaskiya, inda gaske kake neman muƙabala, kake so a tattauna da kai akan ilimi, akan dalilai da barahin da hujjaj, gashi nan ni na zana alkalami na buƙace ka, na zana alkalami na kuma na ƙalubalance ka, na wasa wa duniya ƙalubale na duk inda kake ka sa lokaci. Amma wa'annan da kake ce kake neman su, ina kai ina su? Ko ubanka na ilmi ya isa ya zauna da wa'annan malaman ne? Balantana ire-irenka dan tasha mai zagin malamai, ku duk aikinku sai ku zauna kuna ta yi wa malamai ƙarya, kuna ta zagin mutane, kuna dangana musu abin da su ba su koyar ba, abin da su ba su ce ba, abin da su ba su rubuta ba, dan dole sai kun ɓata musu suna, kun lalata mutane a cikin wannan hanyar. In dai abin da kuke faɗa da gaske ne, ka zo mana ka tabbatar min, ka ce gashi nan abu kaza an rubuta a cikin littafinku, ko kuma abu kaza shehi ya faɗa a cikin littafi, ko jawahir ma'ani ko kaza duk dai abin da kuke tuhuma ku tafo min da shi, ku tafo da shi mu zauna da shi. Don haka wa'annan yan iskan ku bar mu da su, mun san yadda za mu yi da su, mun san yadda za mu gaya musu harcen da za su iya fahimta da shi. Wallahi akwai harcen da za mu yi muku sai kun fahimce mu da shi dole. Don haka malamanku wanda suke ganin ku, ‘yan uwanku da suke ganin ku kamar ku ne masu kaza, ko su ɗin ma mu a wajenmu ba komai ba ne fa, doktor kaza duk na baki ne fa, duk na baki ne, na shirme ne. Yanzu ba Bauchi ba, ka zo Maiduguri ana jiranka, ka zo ka biya bashinka a Maiduguri ana jiranka. Gashi nan ni yaro ne amma kafi ni shekaru, amma ka zo ka same ni, akwai abin da baka sani ba zan sanar maka, sai mun koya maka, kai ba komai bane a cikin addini, a cikin ilimi. Dan haka mutane suna ganin ku fa ganin na mahaukata suke ganin ku. Manya-manyan malamai, wanda yake zagin malami, wanda yake zane rubutu ya zage Maulana Hujjatul Islam Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini, wanda yake zane rubutu ya zage Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi hafizahullahu, yake zane rubutu ya zage Maulana Dr. Ali Shatima Hujjatul Islam, a sunan wai su ba su fahimci wani abu a cikin ilimi ba, a sunan wai su ba su da fahimta, ko kuma su kaza, ka dangana musu abin da kai kana ganin a fahimtar ka yana da dare. Wani littafi ne ka karanta a cikin addinin musulunci? Wani littafi? Me kuka sani? Dan Allah in kun isa, ko da littafi ɗaya a cikin addinin musulunci, littafi wanda malaman musulunci sun yi ijma'i ko kuma sun yi ittifaki akan wannan littafin karɓaɓɓe ne a cikin ilimi, wanda kuke koyarwa saboda ku shiyartar da al'umman ma'aiki a kansa, da ku fito in kun isa ku karanta. Ai gashi nan mu ƙananan ma muna koyar da Muktasar Khalil, akwai wani ɗan iskan da ya zo ya ce abin da kuke koyar nan ba haka bane, ko kuma akwai wani ɗan izala ko kuma wani ɗan izala da ya koyar ko kuma yana koyar da ire-iren wa'annan littattafan. Ba ma Muktasar ba, ko risala in ka isa koyar muji, wani irin koyarwa ne kake yi mujisa, wani irin alfazai ne kake fassara shi a shi mujisa. Don haka ba shirme ake bukata ba, in dai duk wani fanni kuke so mu yi tattaunani da ku, wallahi ni a shirye nake. Ba ma na ce ni ko yadda ake iya yin a yi alwala, a yi tsarki ma ni na ce zan iya zauna da ku akan yadda malamai suka kawo hukuncinsu, ko da wannan ma in kun isa ku zo mu zauna da ku, yadda ake yin alwala, yadda kuke yin yanzu, kullum kana yin tsarki, kullum kana alwala, ka zo ka tabbatar min ta ya malamai fuqaha'u a imma suka yi ciro hukunce wani matsaloli ne, ko kuma wani hukunci ne matsala
na cikin dangana wajen alwala ko kuma wajen dangana wajen yin tsarki ko kuma an dangana wajen yin sallah da ka zo ku yi magana a kansa ma mun san cewar kai wannan wani matsayi ko kuma wani martaba kake a cikin ilimi dan haka shiririta suke koya muku yan uwa ku kwantar da hankalinku mu duk abin da suke tuhuma ko kuma duk abin da suke ji da su a cikin addini wallahi mun ishe su in ta bangaren ilimi suka zo muna daidai mun isa shi daidai in bangaren cin mutuncin malamai ne suka zo muna daidai da su in cin mutunci da kuma zagin malamai wallahi mu a daidai muke su za mu iya musu gaya musu duk abin da ya zo a bakinmu akan kare wa'annan malamanmu don haka ba za mu tsawaita bayani ba ina ga karatunmu na da muke so mu yi mukaddamar za mu bar sa zuwa gobe saboda mura ina ɗan jin mura ba zan tsawaita bayani ba yan uwa ai mana afuwa muna da mura saboda haka ba za mu shigo cikin bayanin mu kai tsaye na istikhara ko kuma na koyoyin al'amura a cikin madarasan ibn taymiya da muka zo da shi muna so mu karantar amma kasancewar mura da kuma sauran rashin abin nan abubuwan da muke ci amma insha Allah za mu bar sa zuwa gobe za mu samu lokaci ko kuma jibi insha Allah za mu bayani akan sa don haka yan uwa muna so ku tura wayannan bayanan da nayi ya iso musu inda sun isa duk abin da suke tuhuma su zo su aje naira miliyan